wallahi na yi mune hoto a iyali na kai nura ban zo da mai ne ce an kana na kira ga iya kuka nura ba ne wa san mama a cikin kawai baba ka ce ne sun ce ga kasa a kai kana wani hali dai na zo da wai zai ce wai zai wannan goge wannan wai zai wannan Allah ka ji ka tashi ai na lami ne wai a bayan nan baya Tarao, tarao. Hindu ne, hombre ba. Tarao ne. Apa? Hello? Hello? Hai, ina lillahi. Ha? Kuma ran ki tashi. Ane? Muje, roll, action. Ah, ka san mai shi magani? Ko shi ya shi kama Kana ƙara yi sai na yanke. A shigo mana. Wai zai samu mace kamar ki ya tafi Hajiya Bilkisu mai gadon zinari. Some example of the law. It is the story of the law. Because of Natare Decay, now come out with another theme. Love story trending of the year, but more shown by the society.